Me jimirin makara yaushe zai daina yi wa agogo sharri ne? To an tun da jimirinsa na makara ne kullum a makaran yake. Me ma na sharri wa zai je ɗakin sai ta yi dole. Waye ma zai ma dole. Sai ka bar shi kawai ita makara. Wannan shine to na gane maganar ka. Wato illa da su kwankwaso suke wa mabiya ko? A'a wallahi na gane. To ai ba za su gane ba sun ce makafi ne su. Amma wallahi ba su da jam'iyya. Duk abin da za su yi mutum ɗaya yake so a kwankwaso ya abba gida ya koro shi APC. Ya ce tafi APC ka kyale mu za ka gari a gan mu. In ba mai wani abin ba za a san muna nan ba. Ai daman kana son a ganka a jarida sai ka tsaya kan titi ka ce kar kowa ya huce ko? Sai a buga ka a jarida Kabiru. Kana nufin idan an yi wa akuya ado shi kenan ta zama doki? Ka zama doki in aka sa mata kayan dokin musamman in kana daga nesa sai ka dinga to wancan doki ne ko akuya ne ko ba haka bane. To amma dan ba shi magana. To ya ce me? Akuya mai surutu ita kura ke fara gani. Ita ce za a gano ta to ai ba ta da sirri ai ko? Shi ta kuma kaga kura zo take ta ji motsin akuya kuma to me karaɗi za a kama haka yake Kabiru. Dan ciki ma yana rigan na duniya komawa. Ba haka tsammanin ku ga mai mutu ki marmara a garan da kwakwa da ba a ƙarshe talakawan ƙasa su nuna muku cewa ba ku isa ba. Da mu muka yi musu mace haka ne amma ki murmura su suka yi wa kansu ya mutum zai ɗau ya dinga danna kansa ka ce kuma kai za a ɗauri ai ba zai yiwu ba. Ai kaga wannan ya karkansa shi ya karkansa wannan aka kashe kuma an kashe shi ai su suka karkansu su suka ɗau ƙarya duniya suka dinga gaya wa jam'iyyarsu ta NDC kalau take abba ya fita suka zo kuma suka ce to a mutu halliman su ma suka ce sun barta ba ta da lafiya suka tafi NDC nan suka ce rigima ce a ciki suka koma NDC suka bar NDC suka koma NDC to a yanzu ba ga su nan kotu ta soke ko za a kare ta kotu ne. Garba Kore ya ce ya kamata duk sanda mutum ya sa makata ya kai ta inda yake so dan yin girgiza ba shakka idan tabo ya faɗo batu yake cewa shekaru 3 na gwamnatin Bola Ahmad Tinubu akwai abubuwa tsabubu na ci gaba da ya kamata a fito a janjina sannan a sake bashi dama a karo na biyu domin dorawa ya karasa ga inda ake fata. To abokin aiki kaga wata jarida da na tura maka kan karin albashi a ƙasa daga shugaban ma'aikata na ƙasa. Shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin shugaban ƙasa Femi Baje Mila ya ce gwamnati na duba yiwuwar ƙarin albashi mai tsoka. Femi Baje Mila kana ji? Sako ne daga fadar shugaban ƙasa. Kuma wannan albashi ai an taɓa ƙarawa a baya. Kuma yanzu ma ana burin a ƙara mutane a ma'aikata albashi. Ni abin da nake so Kabiru ka gane kullum mu kasan labari mai daɗi muke nema ko? Alƙawari ne mai daɗi kuke. To ai alƙawarin ana cikawa nawa aka cika nawa aka kuma nawa aka cika abin da nake so ka gane ka dinga ɗaukar shawara ta. Cewa idan an farta alkhairi duk da dai kai wakilin al'umma ne idan aka farta alkhairi ake so za a yi alkhairi abin burgewa ne kai a gurin ka ce to Allah sa mu gani kuma Allah ya tabbatar ko. An tambaye ka naman da ake audawa a sikeli a sayar a kasuwa ta ƙara tsawo ta rage nauyi kana kallon zaka samu kuɗi da yawa. A to ba nauyin da na ka za a saya ba? Wannan ai iya nauyi na iya kuɗi na ko? Ko Kabiru? Ana kallon gada albashi kullum shine mafita ga ma'aikatan ƙasa kenan? Ai kyautatawa ce, kyautatawa ma'aikata ne, kuma ba laifi a kyautata musu. Ai kaga su duk kayan masarufi in ya tashi, to ba a kallon nasu albashin cewa baya tashi, su kuma ake ɗorawa. To me laifi idan Tinubu yana kallon irin wannan matsaloli yana taimaka ma'aikata, yana kyautata ma'aikata. Ai abin farin ciki ne a gurin abin alfahari. Me neman kwatancen hanya a wajen kura yaushe ne zai gane hanyar gida? Wannan aibin kaura ce da hi da kura wannan. Ba sai ya nemi ta gaya mar ba ita dai kaga zo take a ba hanya dare ya yi ta turmushe mutum ko ta turmushe mai rai. Tana son ta turmushe mai rai. Wannan ƙarin albashi an daɗe ana yi har yanzu 'yan ƙasa sun ce ba su ga canji ba musamman su ma'aikata. Ai abin dai a sha'awa ne ka je ɗaukar albashinka ya fi na jiya. Abin girmamawa ne wannan an mutunta ka komai albashin sun san irin mutuncin da aka musu amma ba da ƙara albashi ka san shinkafa sai ta motsa ta ƙara kuɗi da kanta ko kuma ƙara maka abin albashi ba tsada tana motsi amma an shi Tinubu yana faɗa da tsada a nan da zai kallaci Tinubu ce yana tsadar abinci a gwamnatinsa yana rigima da tsadar abinci kuma ya ci nasara domin abin da yake so ya zartar a sai abinci da rangwame shi ne tun da ya hau gwamnatinsa ya zuwa yanzu ba je wani lokaci bai tabbatar da arha abinci kuma har yau tana tabbata har yanzu nan ma yana kaddamar da abubuwa na shigo da abinci mu ba za mu raina wannan ba sannan kuma shi ƙara albashin nan kuma ga mai dakin sa Remi Tinubu to yadda dai tana fuskantar kalubale tun bayan magana da ta yi amma ta ce masu kosai awara gasa masara suna kokarin yadda za a tallafa musu domin dogaro da kai wannan suna ta awara da kosai ai ga wani na so hira media yana gaya duniya da awara izo yi gidaje ya mallaki shaguna
raina sana'a a gurin mutanen mu shi ke jawo talauci ya bebe cikin gida ya katutu tsakanin mai gida da uwar gida. Amma haka aje girman kai, wannan abu da Remi Tinubu ta faɗa, ai akwai masu wannan sana'a kosai kunu, awara dan wake, shinkafa da wake duka sanan kuma suna amfani ana mora. Mutum ya je da ɗan ƙaramin kuɗin sa ya mika a zuba masa ba he ya yi cefa ne ba ya ci ta yi tafiyarsa wani ma ya saya ya kai gida. Ai duk ana yi ko to ta gano su suna da amfani a ƙasa. Duk kyautatawa masu ƙaramar suna shi ke raya tattalin arziki a ƙananan gurare kowa ya zauna lafiya. Kuma zama lafiyar nan shine babban arziki. Kuma talauci yanwa yana daga cikin abin da yake hana zaman lafiya a duniya. To bismillah. Wanda ya ɗaura tukunyarsa kan tokar da ya tabbatar cewa ba a garwashi yawanci sanwa za ta dafa sauke. A daman wannan ajiye tukunya yi ba girki ya dora ba. Tunda dai ya san tokarsa babu wuta ba kuma garwashi ya dora tukunyarsa ai ajiyewa yi wannan ajiya ce a gindin murhu zaka ce ajiya ce a gindin murhu. 'Yan Najeriya sun ce sun gaji da kaho ba su ga sa ba irin wannan alƙawari an dade ana wa mata. To ai a duniya duk abin da zaka kallata in zaka ce zan yi abu to sai kuma kai addu'a Allah ya yarda a yi. Ai Allah ne yake yi. Amma ai burin alkhairi mai kyau ne ko? Da mai burin alkhairi da mai shirin alkhairi duk suna da ladansu. Amma Allah bai yi ba to sai ka haƙura amma kai ka yi niyya. A nan Remi Tinubu ta zo da abu mai kyau. Muna roƙon Allah ya cika mata burinta akan masu awara. Allah ya taimake ta a basu. Wato irin abin da kamar ka tanta ba ne ba ka shine tanka. Yanayin mijinta yanayinta suna da jin kan na ƙasa su ba sa kallon sama ba a sama suke ba kullum na suke dubawa. Yanzu da kace aka ce za a ƙara albashi kake ta magana. Ai mai albashin malamin makaranta akwai bukatar ya samu ƙari ma'aikatan local government da ma'aikatan gurare akwai bukatar su samu ƙarin albashi. To Tinubu ya ce zai ƙara musu amma kai kana cewa ka ga Allah ka taimaki shugabanni masu burin alkhairi. Kuskuren da suke kuma Allah ka yafe mana gaba daya. Mu roƙon da muke Allah ka ci da ƙasar mu gaba. Amma ka tambaya kan wannan batu. To Rasulullah. Me ciwon haƙori ne yace naman da aka dafa ya masa tauri ka da wannan magana. To an shi ko nikamar aka yi ba zai iya ci ba tunda haƙorinsa yana ciwo. Kaga shi na a takaice injin nukansa ya lalace ko ba haka bane. Na'am. To ta ya zai sai dai kamar zamar kawai ya hadiya. Hadiya zai iya ba ta. To ba ka tsammanin a jira wancan alƙawarin gabatan ya tabbata su fito su faɗa sai ka fito ka yaba. Mu ba za mu yaba ba tun da aka farta? Ai a nan kasar duk abin da aka faɗa na tsiya kowa ɗauka yake shiga gari ya ce ai an yi tsiya a guri kaza an yi tsiya a guri kaza. To kuma mu masu gano alkhairi ne mu gaya mutane ga wata bukata ta taso ga abin da ake so za a yi wa 'yan Najeriya. Mene laifi kuma ana cika musu alkawari. Ai ba a tayan mota sai ta ja direba ta kai shi gida. Shi kanta motar da tayan motar da direban na Allah ne. In Allah ya ga dama ma a gun za su kwana. In ya ga dama kuma su tayi su tafiyar su. Al'amarin Allah haka yake. In Allah ya ce ka bai ai nan za ka tsaya ko? Ai iya takun ka baka ƙara da na wani ko kaɗan. Iya takun ka iya tafiya mai tsauri. To bismillah rangada min ita in yi hakuri in ansa ta. Mage a kotu ta ce bera ke zuwa gunta da kansa. Shin idan kai ne alƙali me zaka ce kan wannan rigima? Sai yi bincike. Bera ya zo da hedarsa ita ma ta zo da tata. Ai alkali ba mahaukaci ba ne ko? Saboda haka idan ni ne alkalin bera da kyanwa ta kawo kara sai a yi research abinda bature yake cewa. A dole empirical evidence. Yawwa evidence ka gane. To sai mu bincika mu ga to gaskiyar lamari kyanwa da gaskiyar ta amma a ka'ida dai ni a matsayina na alkalin kyanwa da bera ai na san ɗaya yana cutar ɗaya tun da dadewa. Abin mamaki ne ma bera ya samu makamin da kyanwa za ta taho kotu. Abin mamaki. Ka san dalilin wannan magana na baba. A ban sani ba sai ka fassara. Abin da kuke faɗa kuke fata ya tabbata kotu ta soke rijistar jam'iyyar NDC ta kwankwasa da Peter Obi. Ai daman wannan jam'iyyu babu su jam'iyyu ne na fitina jam'iyyu ne na rigima. Su ai daman ba adawa suka tafi ba aiki suka tafi wa wani. Ka gane? Ai ba jam'iyyun. Babu jam'iyyun. Kuma kasuwa farahi ce. Wani zai ci ta sati, wani zai ci ta kullum, wani zai ci ta wata. Wani ma sai shekara Kabiru, ka gani? Amma da shigar da aka ji ranka bisa wannan ɗanya aiki da aka aikata. A ba ɗanye ba ne dama su ma sun san za a yi. Ai ba wata jam'iyya an ba APC da PDP da su ma wannan rigingimu sun musu yawa. Jam'iyya ce ta APC ita kaɗai ce mai lafiya a Najeriya. Ita kaɗai ce. Wai kai kana magana ne akan su kwankwasa ko? Kaga. Duk sun sani sun san ba su da jam'iyya. Ciniki ake yi, lissafi ake yi, ai na ga zunu zuba tura da wakin tufa ya wata magana ko baka gan shi bane a jihar Kano. Ban gan shi ba, ban ji shi. To an baka labari. A farko ya fada ko zancen sa yace wannan abubuwa da yan kwankwasiya suke yi ko in ce jam'iyyun nan ciniki ne suke so ya fada su karbi kuɗin fam kuma su karbi gudunmawar zaɓe a gurin yan kasuwa. Tambaye ni Kabiru. Ka taɓa jin ɗan kamasho ya ce tayan motar nan ba ta da lafiya domin ya faɗa fasin da gaskiya. To an shi masanin mota ne in ya yi adalci zai iya jan nasa ya gaya musu cewa oga motar nan fa akwai matsala. Dan
kamasho yana iya cewa da direba motar ka bata da lafiya ba zan maka lodi ba. Ka samo mota mai lafiya ka zo maka lodi. Kai wani mai mota mai lafiya zo ka dau fasinja. Ai dan kar tayarsa ta lalace sai yi wa kansa gata ko? To bismillah. Me jimirin makara yaushe zai daina yi wa agogo sharri ne? To an tun da jimirinsa na makara ne kullum a makaran yake. Me ma na sharewa zai je ɗakin sa ta yayi dole. Waye ma zai ma dole. Sai kamar shi kawai ta makara. Wannan shine to na gane maganar ka. Wato illa da su kwankwasa suke wa mabiya ko? A'a wallahi na gane. To ai ba za su gane ba sun ce makafi ne su. Amma wallahi ba su da jam'iyya. Duk abin da za su yi mutum ɗaya yake so a kwankwaso ya abba gida ya koro shi APC. Ya ce tafi APC ka kyale mu za ga gari a gan mu. In ba mu yi wani abin ba za a san muna nan ba. Ai daman kana son a ganka a jarida sai ka tsaya kan titi ka ce kar kowa ya huce ko? Sai a buga ka a jarida Kabiru. Kana nufin idan an yi wa akuya ado shi kenan ta zama doki? Ka zama doki in aka sa mata kayan dokin musamman in kana daga nesa sai ka dinga to wancan doki ne ko akuya ne ko ba haka bane. To amma dan ba wuce magana. To ya ce me? Akuya mai surutu ita kura ke fara gani. Ita ce za a gano ta to ai ba ta da sirri ai ko? Shi ta kuma kaga kura so take ta ji motsin akuya kuma to me karaɗi za a kama haka yake Kabiru. Dan ciki ma yana rigar na duniya komawa. Ba haka tsammanin ku mai mutu ki marmara a garan da kwakwade ba a ƙarshe talakawan ƙasa su nuna muku cewa ba ku isa ba. Da mu muka yi musu mace haka ne amma ki murmura su suka yi wa kansu ya mutum zai ɗau wuƙa ya dinga danna kansa ka ce kuma kai za a ɗauri ai ba zai yiwu ba. Ai kaga wannan ya karkansa shi ya karkansa wannan aka kashe kuma an kashe shi ai su suka karkansu su suka ɗau ƙarya duniya suka dinga gaya wa jam'iyyarsa ta NDC kalau take abba ya fita suka ɗau kuma suka ce to a mutu halli man su ma suka ce sun barta ba ta da lafiya suka tafi ADC nan suka ce rigima ce a ciki suka koma NDC suka bar ADC suka koma NDC to ai yanzu ba ga su nan kotu ta soke ko za a kare ta kotu ne Alhaji Garba kan baka manta to ba zan manta ba menene kifin da ya raina ruwa zai zama kadarar rabon gadon masanta to ai shine asalinsa ba zai raina shi ba in ko raina kaskon suya za shi ko wane ne to ai kaga su da su kake su suka raina ruwan su suka fada kaskon suya ko gashi nan ko za a soya su ƙarya suke yi ai kotu gaskiya daga wannan na ka ciro min labarin sanata Abdulaziz Yari na Zamfara Abdulaziz Yari ne malamai yan kishin ƙasa suka haɗu ba Kaduna ba Kano ba Zamfara ba Jigawa ba Sokoto ba Kebbi ko ina suka ce to muna addu'a kan wannan bawan Allah masu neman sa da sharri Allah ka nuna musu iyakarsu Allah ka sa ba za su ga bayan wannan bayan Allah ba. Alhaji Garba malaman nan sun take gaskiya kuwa. Malaman nan Allah ya musu albarka Kabiru bari ka ji wani abu Kabiru. Gangan ko suka ce wallahi Abdulaziz Yari za su yi addu'a akan masharanta. Amma Alhaji Garba duk matsalar tsaron jihar Zamfara su kale su kalli mutum ɗaya. Ai ba shi kadai suka ai Zamfara shi ko yana iya kokari kaga na farko ma suka ce ko abin da yazo a Zamfara ya sai motocin yaki to suna mar addu'a sun faɗi dalilansa da yi wa Abdulaziz Yari addu'a kana ji Alhaji Garba ina abin nan dai an dau makata a ji a girgizo mangwaro ai da ka hakura gashi nan na tura ma bari ka ji wani abu na farko suka ce su sun mara addu'a ne saboda Allah saboda ya san girman talaka ya san girman mai kuɗi ya san girman mara ilimi ya san girman mai ilimi Alhaji Garba kyauta aka yi wannan addu'a ko sadaka wannan wani abu ne su za ka tambaya wannan kai shira da su amma dai mu abin da muka gani a zahiri ga hinan ga jawabin su nan shine ran arewa shine ran Najeriya shine fawon Najeriya shine kokarin Najeriya kuma ba su raina abin da yake ba Abdulaziz Yari ba su raina kokarinsa ba kuma suna ba shi hakuri suka ce Abdulaziz Yari suka manta da mutum wanda kullum yake kokari a fagen tsaro wannan abu ne nasu ai na gida kar ka shiga hurumin da ba naka ba ka bari mu faɗa sakon malamai ko sai mu faɗi sakon malamai to suka ce Abdulaziz Yari Allah baka hakuri masu yi maka hasada kuma ba mukiya ba ne masu raya ma arzikinka ne haka aka yi wa annabawa haka aka yi wa sahabbai Alhaji Garba ya za a yi mutum an ɗauke shi ko dago yana noma da tsambare sannan a ce mai gona ba zai magana ba shi ko dago aka ɗauke ba shi ne minista ba fa shi sanata ne Kabiru wata amana aka bashi an baya amana talakawan Zamfara kuma talakawan Zamfara sun yarda da Abdulaziz Yari. Amma ya ba da labarin Dan Bello. Dan Bello to ai ya ji kunya gashi nan addu'a ma tana bin sa. Ai wannan addu'a da aka yi bayan da aka kafe hotonsa. Aka ce wani wai shi mai sunan dan wani abu ko? To ni da yake ina harka da yan jarida na gane. Suka ce mai sunan dan wani abu Allah ya nuna ma iyakarka. Ai wa Abdulaziz Yari shari ai suka nuna mar suka ce taba mumuni kuskure ne. Ka kiyaye mai ciyarwa da shayarwa. Ka kiyaye kanka kowa yana da wakilinsa Allah yana da wakilansa manzon Allah yana da wakilansa shedan yana da wakilansa Alhaji Garba idan ruwan kwata ya tsallaka cikin buta ko an daura alula an sallah malamai sun ce a canza ta wala zuci take ko da fitsari kai in ba ruwanka in baka sani ba sai ka je kai sallah